da rashin sai dan anyo ba a ganewa komai in ya sami ka gane zai yi wucewa ba kan kakan aka fara ba kuma ba a ganewa ko daɗi ka tuce sun zama labari da ka bar wa Allah samu da rashi komai na kun alhayyul qayyum shine ke bawa mai da ya bawa marar dama abin da yake so haka za a yi ba mai canjawa kaddara mai kyau ko akasinta aka yi tsarawa yana nan lauyin mahafuzcin mai shiryawa ko daɗi ka tuce sun zama labari da ka bar wa Allah kana sharafinka da dukiya ba mai tankama kowa ya zo gunka bukata kar zai furtawa idan gaskiya ta zo ko ƙarya ba sa furtawa abin